ma yanzu bari a gurguje mu je ga wani dan agaji na izala da ya tsinci kudi wanda wata mata ta zubar a ina jin aka tsina ne har kusan an kimanta wannan kudi sun haura miliyan 100 da aka ce wannan matashi ya maida kuma har ma an karrama shi ban san ko me zaka ce akan irin waɗannan lalle ina da magana ku akai eh to na amma yanzu zan maka wata tambaya da duk masu sauraro za su so su ji amsar ta kafin in fara magana wai yaushe ne aka yi tsinto wannan to ni dai ban sani ba to sun fada na dai ga bidiyo din da aka yi aka karrama shi din a Bauchi masha Allah matar da ta tsinci kudi a Saudiya ba an nuna ta ba a lokacin da ta tsinci kudi ta mayar wani labari wannan ba haka ne wani yaro dan adaidai ta sahu da aka manta kudi a cikin dan sahun shi a Kano ba an gan shi hada hoton jakar kudin ba da mai kudin masha Allah to me ya sanya shi wannan ba a fadi yaushe aka yi ba to kana shakku akan ai ni na wuce shakku ka san shi abinda ake cewa shakku shine abinda rashin sani da sani suka yi kusa da kusa amma shi wannan abin da zan fada ya kini sunan shi na bincike ne da kyau na farko yaron da ya tsinci kudi Salihu Abdulhamid Abdulhadi Salihu Abdulhadi Allah ubangiji ya saka masa da alkhairi hakika abinda aka fada ya tsinci kudi da gaske ne to hakika ya mayar da kudi yadda suke bai dauka ba da gaske ne to hakika an bashi tukuici bai ansa ba da gaske ne duk wannan kai bincike ka kuma wallahi na yaba mar kuma na masa fatan alkhairi naji ya burge ni to ina kake da matsala yawa matsalar daga waɗanda suka shirya dil din suka kai shi Bauchi to an samu tadlisi da yawa a ciki rufa-rufa na farko Malam Umar wannan kudin ba jiya bane ko shekaran jiya ba wannan satin bane ko wannan watan ba ma wannan shekara akai abun a'a magana ce sama da shekara biyu sama da shekara biyu wannan wakiyar ta faru ɗaya kenan na biyu kudin nan kusa da miliyan 100 ba su kai ba duk maganan da za a yi ana maganan kasa da 10 miliyan ne kasa da miliyan 10 kasa da 10 miliyan na uku kuskuren da na gani daga wanda suka shirya dil din yaran nan ba malami bane amma abin da yasa ya tsinci kudin nan ya mayar malamai ne suke cewa mutane ayi gaskiya yaran sai ya haddace wannan kalmar yau da ta kama sai ya dabbaka abin da malamai suke faɗa sannan ayi abu dan Allah tsakani da Allah shi yasa aka bashi tukuici ma yake ansa saboda ya fahimci dan Allah haka ne gurin malaman shi koya amma lal asafu shadid bakin ciki mafi girma yau sai malaman suka dawo suka dau wannan kyakkyawan aikin na yaran nan da ikhlasin yaran nan da ya saboda Allah da saboda abin da suke faɗa mar ayi gaskiya su kuma sai suka sana'antar da abun ta kamar ya dauko shi da suka yi yanzu daga Kankiya zuwa Bauchi dil aka shirya sai an shirya wa'azin kasa ne a Bauchi wanda kuma bayan kammala wa'azin kasa aka yi amfani da wannan damar to abinda nake so a fahimta sun fahimci sun ga bayan nashi waƙiyar wani ya tsinci kudi a daidai ta sahu ya je ya maida an daga shi a duniya an yi ta mai kyauta wata ta tsinci kudi a Saudiya ta mayar an daga ta a duniya zamanin social media an zo an yi ta mata alheri ana sa mata albarka to mu ma ashe mun yi kuskure wannan harkar ashe da mun samu kudi da ita to dan haka bari mu sake dawo da wannan maganar duk da tayi shekaru da yawa duk da tayi shekaru sama da shekara biyu yaron yana ta guje-guje shi dan a caba ne a gari ma mutida yana cikin yara masu ganganci da babur a gari masu guje-guje dan haka a garin ma sun fi sanin shi da wuta sale to dan a caba ne garin kanki yake zaune amma ba dan asalin kanki bane akwai wani gari makera a kauyen duka gudanar da waɗannan to ai bana magana akan abin da bai bincike ba akwai wani mutum a Kankiya wanda yana daga cikin mutanen da suka shirya dil din sunan shi Sani Asiri su suka zo suka dawo da yaron suka fara wannan yawon neman kudin da shi to amma watakila su shugabannin izala din musamman ma shi daraktan agaji Mustapha Sitti kila bai san da to ai jiya akwai wata muhadara da ne ta fure Ramadan Lecture
ana Abuja na dan yi magana akan abun nace ina kira ga su shugabanni Izala musamman Malam Balalo saboda nabi kaman yana zaune akai abu haka nace ku bi ka'ida zan maka nasiha da abin da alqur'ani ya fada ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu duk lokacin da wani yazo ce muku an yi kaza ku yi bincike nace Malam Balalo kana ɗaya daga cikin malaman da mutanen ƙasar nan suke ganin ka da kima karka biya waɗannan ƴan neman kuɗin da aikin ayi aikin alkhairin wani ƴan neman kuɗi da ibada wani ƴan neman kuɗi da ikhlasin wani su zo su shirya ma ƙarya kai kuma ka zo ka zauna gaban manyan mutane irin su mai girma gwamnan Bauchi ƙauran Bauchi kai sayin akan wannan ƙaryar ƙarya biyu suka mai ƙaryar farko suka ce kuɗin sun fi miliyan 100 ba gaskiya bane ƙarya ta biyu suka ce wai mai kuɗin yar ɗariƙa ce duk shekara sai ta kai mutane kaulaha amma dalilin kuma a duniya ba wanda ta tsana kamar Izala ba mutumin da ba ta son ta ji sunan shi kamar Malam Balalo da Malam Kabiru Gombe amma dalilin haka yanzu ta zama sakakkiyar yar Izala wannan ma ƙarya suke yi to bai kamata yana biye Malam Balalo yana biye irin waɗannan ƴan neman kuɗi da sunan addini suna sanya shi a gaba suna ƙarya yana wa ƙaryar sayin ina ba shi shawara wannan kima ta shi kiyaye ta Allah ya sa mutum ne muhtaram a kasan nan duk inda ya shiga sunan malam ne kuma ana kimanta shi wallahi ya kiyaye wannan al'ummar tashi a daina damfara a gaban shi yana yi mata sayin a gaban manyan mutane idan aka gane irin wannan suna fada muna zuwa muna bincikowa muna fada wa duniya gaskiyar abin kiman su zata zuba ne a wurina kimar malami kaman Balalo ta zube to bazan so ba dalili ai mihina din wato wazifar aikin na malantar ne aka kaskantar kuma ni ma a cikin harkar nake so bazan so a zo a wulakanta aikin mu ba gaskiya a wulakanta tutar da muke takama da ita ba dan kawai mun bambanta shi yana Izala ni ina dariƙa ai sunan abin da malam yayi kuskure to duk abin da za a ce malam ba dan dariƙa ko dan Izala malam to bazan so wannan wulakancin ya faru da wannan malamin ba saboda aikin mu ne gaba daya so ina nayi kira kuma ina kira ga Malam Balalo su guji irin waɗannan M49 din an je an tsinci kuɗi yaro yayi abin kirki abin imani tsakani da Allah a zo a ɗauki wannan ikhlasin nashi a sana'antar kuma wai malamai malaman da suke wa'azi a yi gaskiya yaron ya ji ya yi gaskiya malaman da suke ce a yi komai don Allah yaron ya ji ya yi don Allah su za su dawo su ɗau kredit ɗin su riƙa yawo da shi suna nuna shi gwamnan Bauchi ya bashi mota saboda ai yaron ɗan acaɓa ne sai ya bashi bus wato an yi promoting ɗin shi daga acaɓa zuwa mai tuƙa mota na neman na kanshi Allah ya saka masa da alkhairi akwai jerin tukan kuɗi ma da sun ɗan babbashi kuɗaɗe ni har an bashi kujera haji nace ni dai na tabbata yaron in ya ji ni zai gane da ƙarshen an gama yawan bus ɗin dan jiya naji an ce sun nufi da shi wajen gwamnan mu na Katsina Malam Bello Umar Radda an kama yawo da shi in ka lura kujerar haji da ya samu wajen 5 million dan majalisar zafare da ya bashi 2 million kaga an samu wajen 7 million motar wajen kaura ka kaddara ta ta kai 3 million na san kuma za ta fi dan gwamnati ba zai bada tsohon mota ba zai bada tsohon so kila ka kaddara 3 million kaga 10 million ko to kudin da yaron ya tsinta ma duk ba su wuce haka ba yanzu ana yawo a je a samo linkin su da amma wata kila shi gwamnan Katsina ya gayyace su koko dai sai wannan wazai sani ko gayyata su yayi dai ai saboda albarkacin waccan ƙaryar da suka yi a Bauchi sai ta sanya yaji yana gaya wa duk wanda za a kai mai wannan yaron wannan abun ba duka bane gaskiya amma dai lallai na yarda duk dan Najeriya ya ba wannan yaron wallahi kuma ni a wuri na kaga wallahi wannan yaron a wuri na kuna san a wurin Allah yafi har wannan malaman daraja a wurin Allah saboda shi yayi aiki da ikhlasi yayi aiki da imani su kuma sun dauki ikhlasin shi suna yawo da shi suna neman kuɗi to Allah ya kyauta